Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun wa salatu wa salam a kunna shi bane wannan don nasu wasu kunna shi ba kunne kai wannan da yake wannan to abin sai ka ce daga dabar a ka daga shi yayi tsawon kuma sai ka ce abu atillahi da Allah ka dakata da Allah kai ba san ka abin kai ba eh zauna ka zauna ka zauna jalasa larabcin zauri ana ijilis yace jalasa yayi yawa dama dama rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun wa salatu wa salamu ala sayyidina wa nabiyyina muhammadin sallallahu alaihi wa sallam amma ba'd assalamu alaikum ya jama'atul muslimin yawm takwas ga watan biyar shekara ta 2022 ya zamo bakwai ga watan shawwal hijira na 1443 muna cikin suratul ankabuti aya ta 31 kamar yadda malam Sulaiman ya karanta yace ana nan rannan wala maja atrusuluna ibrahima ana zaune sai kakarken manzanni sun taho wajen annabi ibrahim amma bil bushra da faran tare cewa zai samu da bayan nace to kuma ina aza a suka ce zamu je kasan ludu ne aru suka ce inna mu muhliqu masu kashe ahli mu abota hazihi alqarya wajen alqarya duk wanda ke aikin barna zamu gama da su inna ahla da mutanen birnin kanu su kasance zalimina masu cutar kansu ala inna fi haruma amma kaji illa mar'ata wanda matarsa wannan ajili da haska kawa yake wato annabin Allah matarsa mutumiyar banza za ta rubuta kai kana nan kana barna kana dogaro da mutumin Mali ko Senegal wanda cece ka ba ai akuya kaman ka ba gaskiya kaji eh bana adudu gaskiya aka ce la nunajjiyallahu zamu tsirar da shi ludun wa ahlahu da iyalansa da almajiransa sai aka ce illam ra'ata yasa aka mata din fata illam ra'atahu sai dai matarsa mata ba mata ma da kare duk wannan tarihi da yake wani har da ce yana tarihi da dare ya duce cire riga sun gudu zai sai ka kashi a cikin mali da matar to ma da kare ta ba da matarsa ai kaga hadari ya ba
annabi Adam in dai da wani ceto inda zai ceto wala sai ce Allah ya bi mata ita mama akuta da wani amma haka wani mutum bako hada zuriya bako hada dangantaka ba ka jin yaransa bai ma san da kai ba kana hidiman hoton sa baka nemi hoton ubanka ba tak akwai akwai ya tabbata wannan kuma kana zato wai shi zai maka wani abu wannan kaduci ne ma ga rashin kunya lamra'atu sai dai matan kanat tazani minal gadini da zata wanzu azaba tur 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 har abada abidi to walam ma domin shi baya nan sai aka sa hakuri to yanzu ga shi ga malaiku wala ma an ja'at kaga an Allah ilaha illa anta subhanaka ina kula ce ka kula wala ma an ja'at rusuluna lokacin da garken manzalin mu suka zo wa Nuhan sai abin ransa yayi muni ya baci don ganin su a samari a cikin sufa mai kyau a garin da ake danna namiji hankalinsa ya tashi وَضَاقَ بِهِمْ زَرْعًا دُبَّادِنْ أَسَنْ دَكِي غَرِنْ رَنَّنْ تَعْتَى قُرَ مُسُسُنْ سَنْ يَاسَنْ أَبِنْ زَاكَ آجِ مُسُنْ زُمَا سُنْ سَنْ هَنْكَ لِلُّوْ لِيَا تَرْشِ وَقَالُ سُكَتِي لَا تَخَى كَلِكَ لِذُورُ سُبْحَنْ كَمَنْ بَيْنِي نَا أَلَّا سُدُوْ أَلَّا أَنْجَنَّا مَلَيْكُسُ ba kofar aljanna sanyi na duka ku kwantar da hankalinku bari a zama da yayin iska maki ya qur'ani duka duka ce da ta fa karka duka wala tahzan katama kai bakin ciki inna mu munaltu ka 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 kai kan ka tsira samu tsira da kai wa alaka almajiranka da iyalanka na gari sun tsira jama'a burka ji sai suka ce illam ra'ataka sai dai matanka da Allah kurka ga da Qur'ani kuna da wani ga sa kullun kuna kallon yamma cikin kasa da zamin ku da jiki illam ra'ataka suna ga ya masa gashi yana ji kai kai inna munaltu ka ka dan bude kai wa ahla ka ka illam ra'ataka ka ta na muku banda shi mataka kan za shari aka sake wada shi ma kanat da farko ma ce kanat minal gabirina nan ma da yanzu ce kanat minal za ta wanzu cikin azaba ba nan ne kamata ya ce ku gaya wa Allah a ceci matata ba a matsayin shi na annabi wanda yake gaba da annabi Muhammad a daraja wanda zai ce akwai gaba da annabi Muhammad akwai annabi Muhammad wanda ma aka ce annabi Muhammad ba bi guda iktadi irin sallan su za ka yi koyi da shi ai an gama a zai yi maka in yi ce mala'ika fa mala'ika to ai ka gama musu aiki kuma an turo su to me suka ce ma annabi ludu aduduna inna munziluna ala alihatihi al-amiyati rijzan min as-samai bima kanu yafsuhu suka ce ka kwantar da hankalin ka kai ne ludu kafira almajiran ka da iyalan ka nan gari sun tsira madankan za ta shawo ta inna munziluna masu saukarwa ne ala ahli hadhihi alqarya mutanen birnin nan kam za a saukar musu da rijzan azaba rijzan kazanta rijzan wuta mina sama daga sama to akwai dalili eh akwai
bima kanu saboda mun suka kasance yamsibuna an ance su binan sai su yi can fasikai to wala tarabna minha ina aya ta zama alama in ka tsaya ce ga ruwan da aka yi na azaba ya zama kogi aka gama wa mutanen da ke amfani da maza bayyinatan afiliya ta hanya likauri da mutanen da yaƙiruna suke hankalta duk mai hankali zaka ga shi a turban alqur'ani duk girman malami da nutsuwar sa ma turban alqur'ani yake bai na wakilin kristoci ce wa ila madina allahum shu'aiban fa ina gini suna rusawa kafin kai ka zo nayi aike da dama akwai wani dattijan arziki kakanka babanka ya zauna a birnin Madina na aika a birnin Madina a kamu kuma dan uwansu kuma sunan shi ma Shu'aib bayan dan uwansu sunan sa Shu'aib ranan da na aike shi fa kamus cewa yi ya qaumi ibudullah sai ya jama'a ku bautata ma Allah mu ma mu bautata ma Allah wartul yawmal akhir aji tsoron ranan hasara ranan karshe wannan ranan fa in an yi hasara ba a sake farkewa da Hausa zan fasara wala ta saukar aita asa kil ardi akan asa mufsidina a alam tuda barna in an yi barna har dai aka sadu da wannan rana kuma abu ya lalace kenan fa kazzabuhu fa akhadhtum ar-rajfatu fa fakat tabuhu suka kareta shi kaman da aka kareta annabi Muhammad in ba kareta annabi Muhammad wani hada ka da kawai in ba kareta annabi Muhammad wani hada ka da hadari in ba kareta annabi Muhammad wani hada ka da Ishmawi in ba kareta annabi Muhammad wani hada ka da Buguya in ba kareta annabi Muhammad wani hada ka da Riyadu Salina in ba ga littafin da aka bashi kuma in zaka maimaita shi to trillion kana da lada trillion trillion ba a baka umurni ka je wajen wani littafi ba kai ka gani ne kawai kan tsabu su kaita annabi shari fa aka zata kumur rajafa girgiza kasa maganin mai ko gidan sama amma aka girgiza kasa da su fa asbahu suka wayi gari fi darin cikin gidan tace su jasimin a gurfa ne ba mai gaida wani wa hada wa samuda cinka wa qad bayyana lakum masakin shum mujaddi hada ban bari sai in bari ma a shekarar dubu ana saba mu amma cikin minti biyu sai in rama duk alifin da kuma a shekarar dubu ana rama mun yi shuru kuma ban gani kuma ina murin amma ranar da zan rama fa sakon ne sai kaga kuma hankali ya tashi wa adam adawa sun ci mutuncin annabi Hud Samudawa kuma sun ci mutuncin Annabi Salih kamar da mutanen duniya yau ke cin mutuncin Qur'ani faqad tabayyana lahum haqiqa an bayyana maku ku mutanen Annabi Muhammad min masakin wurin zaman su ba ka shi na Samudawa ba kan kato kamar tebur din ana tattonowa ana turowa a wajen za ka ga ana turowa ana sa aya gashi nan kan Adawa an zo yanzu ana tone kasar da Makka sai ga kan ba'aje kato da kafa da tsawon shi tsawon kashin kawai sai a dauki daga kwamrin gwiwa zuwa kasa tsayin mu kenan ba ga riga a dai hudu annabi Adamu bane kowa ya zo sai tsaya daidai din dan kasan duk ana tarowa abin don Allah ya tabbatar mu na karshe in kana jin kai shege ne to Allah maganin shege ne eh
وزيّن لهم الشيطان شيطانهم شيخ الناس sun awaita musu amma an zuwa shedan musu an shedi wani ya ce to zai yi riyani a riga hudu ya saka ga rawani kore ga talbiqatu ga gora kaje amsawa kai ka dauka wannan riga da wannan kirki yasa ga gemu ya bari kazani to ga kanshi kaga ba Allah kaga kazani ne wa zayyana lahum ash-shaytanu ma lahum ayyukan su ne tabi kaza yace kaza ne tabi yace kaza sai Allah yace fasaddakum me ma'ana fasaddakum ash-shaytanu al-sabil shaytan ya toshe su ya raba su da hanya in kaji as-sabil al-islam wa kanu sun kasance mu tafsirin da suna gani kiri-kiri suka dare amfani da ganin su wa wa karuna kudita yaudare shi wa fir'auna mulki ya yaudare shi wa hamana wazirci ta yaudare shi kaji sheku wa laqad ja'ahum musa musa shi kadai duya zurun wadannan ya musu wazi subhanallahi wa laqad ja'ahum musa annabi musa ya taho masu bil baqi nati da hujjoji annabi muhammad fastakabaru sai suka yi girman kai suka ce musa shi kadai attaura kadai suka yi girman kai bil allah kan kasa barkatu allah ya wasa kansa yace wa makamu sarfi kina ba wanda ya tsere mu da suka zuwa abuja da allah wanda gudu allah sai shaga masa ya kawo wa makamu sarfi kina a samu wani ne ne ya tsere allah bai kama shi ba bai ba shi karuna ba duk burgewa inda yake takama akan kasa aka take kasa aka ta shiga ciki shege ka kara shi ko Fir'auna da Hamana da yace kogin Misra ai naji ne cikin kogin aka hallaka shi Allah shine gwani Allah shine gwani wa ma kanu sabiqina ba ka san sabiquna ba ya wato wa ma kanu sabiqina ai ba wanda ya tsere Allah daga cikin su ba kamar da aka ce Abdul Qadir da Allah suka yi tsere akan doki doki Abdul Qadir ya wuce na Allah a cikin tafarihul hawadith a cikin tafarihul hawadith aka zo nan Allah ya hauna shi doki shi ma Abdul Qadir ya hau aka zuba kadu ba tafarihul hawadir ta umfahu ramu ya umfahu alibul lamu khahu wawu ta umfahu na barka lafiya rago kullana qalla bizambi ayuna ji fa minhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhadathu sayha mujid wa minhum man khatabna bihi larub mujid wa minhum man aghraqna hatta hadha al damki bin din shi bi zambi da laifin shi wa allasa lil insani shi ne Qur'ani ke gaya maka akadna kowanne mun kama shi bi zambi da laifin shi wa minu daga cikin su man arsalna akwai da muka masa sako muka aika hasiban tsakon kwannin bala'i aka zuba ma mutanen hudu sai labarin nan da yanzu muke sai tana duka sai aka musu da lutu duka ai an ce arsalna alaihi kace ludu duka daya aka sako bala'in aka share su gurin da aka yi mana bala'in aka mai shi ruwa yene mutane ke tafiya ciki kaman kai irin fukan ka na baki irin na kana ba ma guje in ka je kai wanka sai ya fito eh kyau duk zuwa ki ka Allah ji kan gumi na sun su gumi kai gumi da kuka ji aka dawo sai kana cewa bana mun tai mun gagawan Fir'auna sannan kuma mun tai kogin gada hasiban aka zuba ma ludu sai su nufi to wani abin cikin kana malamin addini ka ji ka kawo Fir'auna kuma ka ji ya ce to wani hadi abin da aka gani ba tafiya ba kai da muka gani ba
kai ba ka shiga kai wanka ba abin Musa ne muna wani gajamin da suka shiga ciki an dauka ana tafiya lafiya lau haka sai ji kamar an ja kafa sako an daka shi sama sai kan shi akan ruwa a kwace kuma bai shiga ciki ba yana kan ruwa a kwace ba wani abu kuma bai shiga ciki ba kuma duk dan mai cuta irin su ayatullahi masu kircin gado din nan duk wanda ya je wurin shikenan sai warke a umma yake yace wa minu daga cikin su kuma man aka zarhu sai ha tu sawa da aka yi kawai mutanen Salihu sai labari Allah ka tare mu da bala'i wa minu daga cikin su man hasan na bai al'arba ai ka san shi ko eh karu ai nan sai kenan sheke na karshe wa minu man agarakana Allah ko da kawai sai aka mutar da su sai labari Allah ce wa ma kana Allah Allah bai zame li yazlimuhum wanda ya cuce su ba Allah bai zalunce su ba wadakin kanu anfusahum yazlimuna su suka cuci kansu da kansu duk wanda ya bar qur'ani a wannan karni daga qur'ani dai ba wani litafi daga wannan qur'ani ya kare shikenan ba wani litafi har zuwa tashin kiyama wa innahu la ilmu wa innahu la alam yace wa innahu la ilmu wa innahu la alam li sa'ati yace fala kan tarunna bika daga wannan qur'ani magana ya kare kuma shikenan ko daga ga wancan tallan da aka yi na madi ai tallan madi ne ana ce a zo a sai madi duk wani littafi da qur'ani ba madi ne amma shi mai zuma yana gida shi baya tallan zuwa ake same shi ubanka da ya dauke ka ai wurin zuma ya kai ka yace mallam gashi a nuna masa addini daga nan sai ka tsallake kawai aka ji ka kana wake oho kai nake ji mabarul ladina tabaru min dunillahi awliya akbazanil ankabut tabarat bayda wa inna awhamal buyut ala al buyut la baytul ankabut law kanu ya'lamun فلا تدربوا لله الامثال وتبلل تتفنن ده ake bi wato gidan gizo gizo ma ya fi su ma wani kima kenan a hada su daidai duk sai ce masal misali allazina takhazu wa'anda suka riki wasu min dunillahi ba Allah ba duk takardar da ka rike ba wanda Jibril ya kawo Muhammadu ba min dunillahi ne da suka riki wannan ma awliya suna son su suna son litafi suna son waɗannan mutane sai Allah ce to yadda misalin rikon su kamar salin da an kabuti kamar su faida ne inji dan boko kamar gizo gizo ne ittakaka baitan ya gina daki ittakaza bana baita ya gina daki kaga da ya gina daki yanzu ka shi muna nan in ruwa ya zo sai mu rufe ko ina ruwa ba zai dake mu ba in ana sanyi ma sai mu rufe in ana zafi mu bude iska ya shigo to shi gizo gizo akan daki yake zaune akan gidan yake zaune kuma da an zo shara sai a tafi da shi kuma da ya taba jikinka ciwo ne la ilaha illallah Allah shine da misali a sai in karke wani litafi yadda gizo gizo ke sa ciwo haka litafi ke sa gizo gizo ka san ciwo yake sa in ya fada a nono kasha magana ya lalace Allah karke mu to wato yadda gido gido ke cutarwa haka kawaidi da hadari da ishimawi da sarar takardu su Allah ka tsare mu wa inna awhana li buyuti ma fi raunin dakunna la baytu la ankabut shine dakin mai girman dan wuta shine gizo gizo law kanu da dai sun kasance ya alamuna suna sani da sun wadatu da alqur'ana inna allaha ya'lam ma tad'una min dunihi wa huwa al-'alimul hakim inna allaha haqiqa allah ya'lamu allah allah yana sanin ma tad'una abinda kuke kira ma yad'una abinda suke kira ma tad'una abinda kuke bauta ma yad'una abinda suke bauta min dunihi ba shi ba allah fa bai su alƙawari ba shi ba
abin da zan gaya maka shi bai so fa ka dau wani ka hada da shi fa bai bukatar haka baya bukatar wannan kwata kwata tuna lokacin Abacha fada audio da yace shugaban kasa ya ka ga abin ne wanda ya daga hannun Abiodun ma yace president na Najeriya shekara 100 aka dore shi shi mai daga hannun kuma ba ma shi wancan ba ai banza yayin da abin shi fa da haka sai suka dauka ma ai ya sha bana na take shiga jirgin Niger sai je gaisuwa ya gudu waje ya ji ba a damu da shi ba ya kake dawowa ba a damu aka yi banza da shi eh cikin lokaci guda sai aka masa chap to kaji shi dan adam ma bai sauke shi to ina wanda ya duniya da lahira ma ya da kuna mata da kuna duk abinda kuke kira min duniya ba shi ba min shirin Allah bai ta wa huwa al aziz buwayayye ne al hakimin gani aba Allah aba Allah ga abdul mu'min bakari aba Allah aba Allah aba Allah وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا wama ya aqiluha ba mai hankalta common sense din shi zama daidai illa da alimuna bil qur'an sai masana al qur'an sai da kai wannan azumin nan akai kowa yayi nashi ba ya kare ba duk wanda dauka kuma sai dai tarihi wata ran annabi yana zaune sai ga wata tsuntsuwa daga teku mai kala bakwai ba ta bagari irin kala ba tana zuwa ta ce ta yi daga annabi Muhammad sai ga zalci Allah da iko ne Allahu akbar an bar qur'anin kenan kuma sai rayuwa ya kai baki kuma a sake kadewa a dauko wanda yake manuwan dinka ne ba ba dare ba rana don ka riga gani kana gyara yace wa ma ya aqilu ha ba mai hankalta da wannan misalan illa al alimuna sai dai masana al qur'an sallallahu samawati wa al-ardha bil haqq inna bi wan arba daga sai bakwai mun yarda da haka bil haqqin din gaskiya ne in zamu bi shi da gaske mun bi shi in kuma warki za a yi to ayi warki yana daka inna fi zalika cikin wancan halitta la ayatan akwai abin lura kula da nan sai yace lil mu'minin ga masu imani da Allah din ba aha qul ma tilawa gashi ko muna tai tilawa ka karanta ma abinda uhiya ake yin wahayi ilaika zuwa gare ka minal kitabi minal qur'an Allah ta akbar ashi ba mu da aiki sai karatun qur'ani min da kawai zamu yi tai karatun qur'ani a rika ganin ka wawa akwai ranan da zaka tausaya masa a gashi ya zo tunda yazo duniya karatun qur'ani ma bai iya karantawa san komai ba da saboda haka otulu kayi tilawa ma uhiya abinda aka yi wahayi ilaika zuwa gare ka minal kitabi na qur'ani wa aqimis salata ka tsaya da sallah na muhammad wa aqimis salata ka tsaya da sallah inna salata ita sallan ga inji ba mutanen tana ha tana hana anil fahashai ahir tana hana asha wal munkar da abinki wala zikrullahi Allahu akbar kaji wala zikrullahi ga Allahu akbar wanda yace to ai ba aiki sura ba Allah sarki ma dubu wala zikrullahi
ba ce Allahu akbar ba da ba zikirin dole a ce Allahu akbar da aka ce wala zikrullahi akbar karatun alqur'ani ya fi girma wala zikrullahi karatun alqur'ani inna la nazzalna zikr Allah da karatun qur'ani shine mallan sai ce wala zikrullahi tuna Allah akbar ya fi girma eh mun gode amma inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizin aha wala zikrullahi karatun alqur'ani akbar ya fi girma alfa karatun qur'ani ai karatun qur'ani ba dare ba rana kuma aroki komi an yi tsari da komi aroki komi an yi tsari da komi amma masoyinka ka sa shi a ciki makiyinka ma ka sa a tsakarin da yake so ya maka Allah ya sa ya bari ya zama nagari domin ya zama nagari ka samu riba yamma wallahu ya'lamu Allah yana sanin komai bai ce ma taf'aluna ba sai ce ma tasna'una kuma ba kana ce sana'a ba to ai larabci ka dauko ma tasna'una duk abin da kuke sana'antawa mai kyau da mara kyau Allah ya sani wala tujadilu ala alkitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhi وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد يا كشكا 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 Allah shi ne maka tsoro a minan da kake so kai ka samu yi amin ba da idan gaspa guda daya ne kake yace wala tujadilu kada ku yi gardama banda argument da ahlul kitabi da kristoci in za ku yi ku illa billati da abinda shi ahsanu ta fi kyau shine alquran kada ku yi gardama da ka illal ladzina zalamu ya abinde illal ladzina zalamu sai dai waɗanda suka yi zalunci mai daga cikin su su alil kitabi ko da ka kawo musu gaskiya ba za su karba ba wa qulu ku ce amanna ku dai kun yarda mu dai mun yarda bil ladzina abinda unzila aka saukar ilaina zuwa gare mu shine me qur'ani wa unzila da abinda aka saukar ilaikum zuwa gare ku injila wa ilahuna me kafa mana doka wa ilahukum shine mai kafa muku doka shine abin doka kafa muku doka wahidun guda ɗaya ne wa nahnu mudai lahu ga Allah a wa nahnu mudai lahu ga Allah sunan mu muslimu na muslimai ahlus sunna wal jamaa ahlus sunna wal jamaa ahlut tariq ahlus syi'a mazhabar malikiyya shafi'iyya hanbaliyya hanba ne ne wani wannan duka da kristoci ne Allah ya tsare mai sallah da su amin wa kadhalika anzalna ilayka alkitab walladina atayna kitaba kai wa'azi ka cire tsoro ka sa tsoron Allah ka kuma yi ka yadda Allah ya biya ka tarkan jama almakace su za su biya ka a biyan da ke lahira biya ne fa babba fa biya ne babba bari Allah ya biya ka kawai biya annan wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamin as-salihin wa kadhalika hakan anzalna maka saukar ilaika zuwa gare ka annabi Muhammad alkitaba alquran falladhina lallaw inda atainahumul kitaba maka basu injil ko at-taura yu'minuna suna ba da gaskiya da alquran wa min haula'i wa an can din ma man yu'minu bihi akwai wanda in an samu dan gata yakan yarda da alqurani bar kristanci zama musulmi ah wa ma yajhadu ba mai musu bi ayatina da alquran illa al-kafiruna sai anna malik rai
wanda yace Qur'ani kawai to kafi ko ubanka ko uwarka ko sarkin ko mai gidan da yace Qur'ani kawai to kaza mu'anni na daya amma yaje hadu bi ayatina illa al-kafiruna dai anne ne kadai ke musun alquran mu kan mun yadda da shi mun amince da shi wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la tahuddu bi yamin namade izan larta bal mudilun kan tucci ka saurara da kyau ka ji abin da shi yace yace wa ma kunta baka kasance ba annabi Muhammad shi yasa ai mata din fataha yana magana shi wa ma kunta baka kasance ba annabi Muhammad ba kafin yace utulu ma uhiya ilayka minal kitabi ba to kafin ya utulu din bai samu wani tilawa kafin utulu din ba wa ma kunta baka kasance tatlu kana tilawa min qalbihi kafin qur'ani baka san wani littafi Allahu akbar da yazo na sai ce min kitabin wani littafi kafin qur'ani baka san shi ba wa ma kunta tak baka yi tilawa min qalbihi kafin qur'ani min kitabin wani littafi baka taba karantawa ba gaskiya ne kuma wala ta khutuhu ba kai ka zana shi ka rubuta qur'ani biye mi kan hannun daman ka ba ka rubuta qur'ani ba ba wai bai iya rubutu ba ba shine ya rubuta ba ah ka zo da wannan ilimi ka ce ba ka baka iya rubutu ba dan duka baka ce ni ne ban iya rubutu ba ah to ai ka wala kan tani ne ban iya rubutu ba sai rubuta maka sunan uwarka Allah ya dace na iya rubutu ka ce annabi Muhammad bai iya rubutu ba bai iya rubutu ba wala ta khutuhu ba kai ka rubuta ba haddu baka jin kaje makarantar islamiya ce yau muna da haddu writing kenan muna da writing yau haddu rubutu shi rubutun ma sai an koya maka ba irin na su malam galiba ne wannan kawai da ka zo kawai ka sa haka bane ba ga wani a rubutun ma a qur'ani in yayi da ma na sa haka da karatu da na zo maka da qur'ani da na fansa a wajen alaran malam biliya na gidan alaran yaron wani yaron balarabe amma fulani balarabe ne asali fansashi ne wajen 200,000 da wani abu rubuta rubutu mai kyau ai rubutun shi kansa baiwa ne sai an bada maka kuma sai mai shi ya baka wani ya rubutu sai dai kai haka na mai kace kaula san ne nake ga maka ai baiwa ko na bokon wani ya zana ya kace ganin shi to aka ce a'a wala takhutuhu ba kai ka rubuta qur'ani biya ne nika da hannunka ba idan da kai ka rubuta ji kana tun fa idan da kai ka rubuta qur'ani dartabal mumduluna mabanna ta yace ƙarya ne sai shakka ma ce to tunda shi ne ya rubuta ayatu bira ayoyin sa ne ya rubuta bal huwa wa ma yajhadu bi ayatina illa dhalimun huwa alquran shi alqurani ayatun mu'jizat ba za ka gane ba sai ka ƙara karatu ka bar sai da alihu ka shiga sosai na ce maka na ga wani malami wai menene injiniya wani ne imrana ina yake ya ji yawon duniya wani injiniya nake ce maka wanda aka samu ana neman kansa a misira a yanki ya gudu ya tafi america abin shi ya yi na bayani kan qur'ani dalla-dalla duk wani littafin duniya ya soke shi ya koke babu shi kuma duk inda ka ga littafinsa in ya kawo qur'ani zai kawo sannan ya zo da hadisai ya bata da kyare shi ayi maka a america injiniya wani ne muhandis wani ne sunan shi na manta sunan shi
to in ka ga littafin sana tara suka duk inda ka zo aya kai baka gane ba kana shiga wurin zai ce hadisi ya ce kaza wani ya ce kaza to Allah ga abin da yake nufi dan ko aya na kaza ka duba shine Allah ke nufi ayatun ne bayyinatu qur'ani amma fi suduril ladina utul ilma kajin da kira qur'ani sa ilimi sai ka gama qur'ani ce to yanzu zo ka zo ka nemi ilimi kaji wannan rashin kunya da mutum ya haddace qur'ani ya san fasaran qur'ani ce to kai ilimi shi Allah ya kira nashi ilimi shi ya ce na Allah ba ilimi bane wanda mika ilu ne ilimi shi ko Allah ya ce bal huwa ayatu ayoyi ne alamomi ne bayyinatun afili fi suduri cikin kirazan alladina wa'anda ya utul ilma wanda Allah ya ba su sani qur'ani ilimi ne wa ma yahdu bi ayatina Allah ce ba masu musu da ayoyin mu illa zalimuna illa kafiruna kuma kowanne fa'ilin wawu bin nun illa kafirun illa zalimun da kafiri da azalimi gida ɗaya suke zama wa qalu laula unzila alayhi ayatun min rabbi naji wa qalu laula unzila alayhi ayatun min rabbi na'am qul innama al-ayatu 'inda Allah wa innama ce laula mai yahana unzila asaukar alaihi akan annabi ayatun irin yadda aka ba Musa abubuwa guda tara min rabbi daga kubulan gijinsa kaman da aka ba Isa sai Allah ya ce a'a kulka ce Musa innamal ayatu ayoyi fa in sun zo inda Allah daga wurin Allah ne in sun zo kuma ba sa komawa haka fa sai sun jawo su zuwa wuta sai sun dibi kashi tara sun yi wuta da su daya ma da yar tukun samu aljanna kai muhammadu kace musu ba inama ana nazirin mu iyaka na in yi gargadi ne in dare in koma gida to an agama kai nake ji awalam yakbi Yesu ba suka ce eh bai ishe su ba suka ce akwai at-tauran su Buhari da Muslim da Tirmidhi ce ko Allah ce bai ishe su bane kada madar da tarbiya annamu anzalna mun saukar alaikal kitaba mun saukar ma da alquran yutula ana tilawa alaihi akan su ba dare ba rana haka kazo duniya ka samu ana tilawa haka kuma zaka bar duniya ana tilawa in kuma danka yazo jikanka hihi zai zo samu a duniya ana tilawa in kaga ba a tilawa an tashi ba dai ka ce qur'ani ba ka zo ba kana shiga sai ga mutun 100 su ana rabawa kawai kai ta izalar ka dan iska kai ta yi kaga kawai ana raba qur'anin kawai ana ta tilawa wannan bayani yake da o ba tilawa bayanin nan eh wannan ai shine ne fi tsagi maganan ka ce kaza ba kyau kaza ba kyau kaza ba kyau kuma shine ke daga hankali misalin ma ka je irin manyan masallatai ai na ga muku masallaci na mai wani malami na ashe qur'ani wani ban fi dan gaje ne kon ai yana da zafi kuma ka je tsaya za a shige sai manya za su shige daya sai tsaya anan ba a jifa su dole ka haka nan gefe suka ɗaya ajiye wani mutum shi ba liban nan can gefe daidai kofa da sarki zai shiga da shugaban kasa duk za su shiga a kowane kato kama akar bakar lawo a fakar lawo dogo kama a fakar lawo ina tsaye to shi nan in ya bugo sai na can kuma ya bugo ya yi karɓa yanzu da kace an mutu an ba maka an bi sana kan buta to butocin da aka yi kai za ka yi sallah da su president ta ali dai sallah waje ce da yake ya maka daidai ku ana shiga cikin ta ali nan zan tsaya yi sallah aka yi sallah ya zo shi akan makalla ai mun gani ko na ce ga wannan ja ta ai muna wuta ne shi kuma wace ran da zo sai na zauna a can to yanzu da kace
yau garin nan za a yi tiya to da ba za ku yi da Allah ka kare abin duniya ka yi ba kowa kuma an hana su shiga cikin masallacin wallahi ba su shiga ba an hana su ba na cikin Ahmad Lemu ne ke yi a ciki shi kuma Ahmad Lemu malamin su ne zai rika yin abin daidai haka sai yawwa kare ka daidai ce Alhaji Sani mai kwallo ai kaza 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 Alhaji Sani ta to ai ba komai to shi ko wancan zai lebo ne kafati daya to saboda ka ai bayani ake ki amma in manzo za a yi tilawa yanzu kuma malai hu zai yana karatu ku kake yi to laifin dan gungu zaka da an ji muryar nan wallahi dadi yake je insha Allah ku akbar to ai kana dungule ke to kukan da kai adudu ai kukan banza ne tunda baka gyara aikin ka ba to kukan banza ne mana ba muryar adudu kawai ka kai kuka ba to kai aiki to baka aiki ba ai ai dole ai bayani al'aje fasta bi ma tu umar yawa amma bayani yace inna anzalna alaykal kitaba man saukan ma dal qur'ani annal muhammad ba litattafai ba littaji ba litattafai ba kuma ana karanta su akan su yace inna fi zalika cikin wannan la rahmatan rahmani qur'ani rahmani wa zikra qur'ani tunatarwa ne kai ku rika da kulawa ba sai yace liqaumin yu'minuna sai masu imani muna jin dadin qur'ani da tarar mu ba abinda ke kawo mu nan sai qur'ani ba dare ba rana to kaga shine yu'minuna mutumin da sai shekara so daya za a dauko wani tsoho daga agadas yazo a zaunar da shi ya makance dan waye ne ya su dan waye ne shi ne annabi na sallallahu alaihi wasallam suka hanya hanyar annabi aka sa kayan tsidan sallallahu alaihi wasallam sai ta kuma sallaci da asubai sai malaika jibril ya zo ya ce hanyar nan da kayan tsidan irin wannan sai ka ji ana jin dadi wallahi tallahi sai da kayan tsidan a hanyar aka sa ba a maka bayanin laifin ka ba an baka amana ka ci abinda ba a sa ka ba ka je kai ga abinda Allah ya ce ka bari ga abinda Allah ke so ai sai an maka bayani ul kafa me yace ul kafi billahi bayni wa bainakum shahida ya alamu ma fi samawati wal ardh aha wallahi kafa billahi Allah ya isa bayani tsakanin ni annabi Muhammad wa bainakum da ku shahidan Allah ya isa shaida ai mu tsakanin mu da su Allah ya isa shaida mun isa da sako ai an isa da sako ai baka sako da an wuce fata ce ga masallacin masu Qur'ani kaga wannan kalma mai dadi kaga malaika zai tambaye shi ba a dole Qur'ani ta makar masallacin masu Qur'ani gashi ma cikin tudun wada a saban gari gashi ma an rubuta masjidul Qur'an a sama ma aka sa masjidul Qur'an Allah sa kuma suna su sa masjidul Hadis Allah asa kowa ya tashi da nashi ya alam Allah yana sanin ma fi samawati abin da ke cikin samai bakwai wal ardh abin da ke cikin kansai wal ladina amanu bil libail waɗanda suka yi imani da Buhari da Muslimu da Turmudi da sauran takardu ne baɗili wa kafaru billahi suka ki Allah suka kafirce wallahi ga wa'ancan kuma la khasiruna sura kafir sun tal bar Qur'ani an tal harka ya lalace abu ya lalace hajiya muna gaya maki malama muna gaya maki karki ga mijinki mai Qur'ani in yazo ki cece Qur'ani ne bayan ya tafi ki koma ne shi asarar ta ki ce asarar ta ki ce aikin mijin ki nashi aikin ki mai kyau nashi yawwa in kin baba alhaji ya fita kika nuna abin da yake babu daidai ubangiji yana kallo ya san ko
saboda haka in an tafi kiyama kowa aikin sa ce take fit da shi magana akwai kyautar Allah eh akwai yayi maka anan duniya ya baka alqur'ani pam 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 alewa ya kare hannun yaro wa yasta'inuka bil azab na'am wa qul gaggawar bil azabin wuta Allah ce ai na sa iyaka inna Allah kuma la yuhibbu al-biha walaula ajalun ba domin lokaci musamman abin ambatawa da aka ce sai in lokacin ta taho wani zai za a azabtar da wani la ja'ahumul azabu da ma azaban ya taho musu amma duk da haka ma zai wala yati annahu zai taho musu bagatatan musu kin safa bagatatan ba kin safa ba sallah bai ma san sallah bai san ma qur'ani bai ma da mu da Allah ana nan sai su haɗe wala yati annahu za ta zo bagatatan ba mu shi ma ce bagatatan kawai sai da gani ka fara wannan darasin qur'ani bagatatan ana zaune sai ka kai bayana wala yati annahu bagatatan arshin sallah wa fa la yashuruna ba sa ji lokaci yayi a shirya ka yana cewa to bayan sati hudu mu hado a makarfi ashe ba zai awa hudu ba a ji bakatata wa fa la yashuruna ba sa ji lokacin yayi a shirya lokacin yayi so yasta'jilunaka bil azab wa inna jahannam yace yasta'jilunaka suna neman gaggawa a gare ka annabi bil azabi azo da wuta to menene riban su azaban kabarin da kuke fada akai wa inna jahannama la lawta jahannama la muhidatun lata kewa bil kafirina arna arna sai wuta yawma gudin da ya gashiya kuma da azabu azaba za ta daura rufe su Allah ya tsare ku min fukihin sama da su wuta wa min tahti arjulihim karkashin kafan su wuta wa yaqulu ana cewa yana cewa zuku ku dandali ma kuntum ta'maluna abinda kuka aikata shi ne ba kun ce ne qur'ani kawai ba kai magana ta kare kuma kalun saboda qur'ani ba a zo a ganka a kalun saboda qur'ani ka je kuma ka tashi ka je garki a can garki ma jigawa an ce ba a san ka a ba sai ka gangara yamma ba kana zuwa ka tana kowane gefen anguwa da kowane kauye sai ka karatu qur'ani ne ke kauye gaskiya ka tsara dai ne ka shigo ciki shigo ciki ka ci abinci ya ci a shiga ka ci abinci ka ci abinci to ka je kai wanka mana rigar naka dai ne ce je ka kare guna guda uku can duk wanda ya maka kasa gaskiya zo kai karatu kawo sai ka hawaye kawo ya zo ni dan kuma ya sa Allah ce ya ibadi ya bayina allazina amanu billahi wa rasulihi wal qur'an am amata muku inna arabi duniya ta wa si'atu bayano ci ya ce ke da zaka je duniya sai ka ga mutum ya dade ya gudu ya kira goro shafe fa iyaya to ba fadiyaya ni kadai iyaka na abu fadiyaya kace shi kadai Allah babu ne shi kadai za a bauta ka ji magana mu ne biyan da take kai ba magana kana ran
Allah kadai albarkan Mika'ilu albarkan annabi Adam ai darajar sa ya wuce nan ko baka san dalilin ba da yake ne gaba muke ne kai muke ne yake kawo daga kawai duk garin mutuwa su yace hal ta'lamu lahu baka san dalilin wannan tambaya ba ina tambaya ka ne ka taba jin wani Allah a wani gari ba shi ba ka taba jin wani mai suna kace eh na jin kaza an yi Allah a wani gari ya mutu yanzu sai wannan Allah ka taba ji ko baka taba ji ba ku kenan ma to ya zaka ce maka dun wani waye wani shi wannan waye shi waye shi shi wanda kace dun shi din an zaka ji ya yi ta maka magana yana cewa udullah audubur rahman yayi ta magana yace Allah la ilaha illa huwa lahu al-asma'ul husna sunaye masu kyau suna gare shi yaje wani wuri ma ce in dai zuka kake so kace Allah la ilaha illa huwa rabbul arshil azim ba shi da kanta ba ubangijin al-arshi ba za ka ce don albarkan al-arshi ba shine ubangijin al-arshi wai budurwa ba duk shekaru da su shekaru ba kan suka fi ta fili kuma kai san da abu da na asar ta sha'ado da lalle aka ce jikan gausu ne ko ko ya ga budurwa ya an jikan gausu ne a okay kan ji ti ba ta yi zaka wuta ta da ta a wuta ta yi sai a ta yi zaka a daren aka hada wa'azi aka ce ai ke nan to wai ta ji mace dan duk kaman ayatul lahi na a ce budurwa za ta masa limanci kan eh akwai ya akwai hadari to na ga ne sarar da shirka ne rabbana taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim rabbana Yeah.